Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya gabatar da kasafin kudin shekarar 2026 a gaban majalisar jiha. To a bangaren kasafin kudin zamu yi dubi ne a fannin ilimi da kuma fannin kiwon lafiya. Inda a fannin ilimi da ya shafi bangaren primary da kuma makarantar gaba da primary wato secondary aka ware naira biliyan 31 da miliyan 953,560 inda a makarantu na gaba da secondary kuwa aka ware kimanin naira biliyan 17 da miliyan 519. Jimillar kudin da aka ware a fannin ilimi kadai ya kama biliyan 49 da miliyan 472,560. A bangaren kiwon lafiya kuwa an ware biliyan 25 da miliyan 924,010 inda jimillar kudin da aka ware a kiwon lafiya ya kama biliyan 25 da miliyan 924,010. A cikin kasafin kudin jihar Gombe na shekara ta 2026 an ware kimanin naira biliyan 537 da miliyan 69 inda kaso 9.2 ya tafi a fannin ilimi kana kaso 4.8 ya tafi a fannin kiwon lafiya. Kasafin kudin na shekarar 2026 naira biliyan 164 da miliyan 250 za su tafi ne a fannin kudaden gudanarwa na gwamnati wato recurrent expenditure wadda ke da kaso 30.66 a cikin ɗari na jimillar kasafin kana naira biliyan 371 da miliyan 441 su ne aka ware akan ayyuka na raya ƙasa wato capital expenditure wadda ya kai kaso 69.34 cikin ɗari na kasafin kuɗin baki ɗaya. Idan muka hada jimillar kasafin kuɗin na 2026 a fannin kiwon lafiya da kuma fannin ilimi ya samu kaso 14 a cikin ɗari na kasafin kuɗin baki ɗaya. Ya kuke kallon wannan kasafi da aka ware a fannin kiwon lafiyan da kuma ilimi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashin comment.